alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shahararren shiri inda nake gabatar muku da labarai mabambanta daga taskar marubuta daban-daban. A yau insha Allah na zaƙulo muku wani shahararren labari mai cike da ban tausayi, nishaɗi, ga abubuwan ƙaruwa a cikin shi. Ku dai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin wannan wani irin shahararren labari ne. Ra'is An-Najma shi ne ainihin sunan labarin, wanda Abdul Alhaji Musa Tanke ya rubuta. Da fatan za ku kasance tare da ni a cikin wannan shahararren labari Ra'is An-Najma domin jin menene ya ƙunsa a cikin shi. Ra'is An-Najma babi na farko. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Allah ina roƙonka yanda na fara lafiya. Allah ka sa na gama cikin ƙoshin lafiya da nishaɗi da walwala. Kimanin kilomita 7 tsakanin ƙauyen Marke da kuma birnin Kano, gari mai albarkatu da dama. Ƙauyen ya kasance babu ci gaba ko da daidai da ƙwayar zarra, domin in ba akwatin kaɗa ƙuri'a ba kaɗai, to babu abin da gwamnati ke kai musu matsayin tallafi ko kuma dan tsaro. Ƙauyen ko wutar lantarki babu, sannan kuma babu makarantu. Haka mutanen ƙauyen ke wahala wajen samo ruwa da kuma karantar da 'ya'yansu. Cikin wannan ƙauyen Allah ya yi wani attajirin mutum mai suna Alhaji Bala, matarsa ɗaya da 'ya'yansa kuma guda 2, su ne Najma da Ra'is. Ra'is ya kasance shi ne babba cikinsu, kuma Alhajin na son yawo da shi ko ina za shi. Alhaji ya kasance kowanne sati yana haɗa taro na musamman domin cika cikin bayan Allah. Soyayya, kula da kuma biyayya ta tare a gidan Alhaji Bala. Domin kaf cikin gidan babu wanda ke kiran sunan mutum kai tsaye sai sun sa alamar girmamawa. Ra'is yana JSS class, Najma kuma tana primary 6. Suna zaune cikin jin daɗi da kuma walwala. Kwatsam wata rana Ra'is na zaune a ƙofar gida tare da mahaifinsa. Sai wasu mutane 2 suka zo cikin shiga ta manyan mutane, suna kuma riƙe da wasu manyan akwati. Isowa wajensu suka yi. Bayan sun gaisa sai suka ce da Alhaji suna buƙatar wajen kwana. Motarsu ce ta samu matsala a bayan gari. Gashi kuma babu wanda suka sani cikin garin. Alhaji Bala ya ce, ta ya za ku ce babu wanda kuka sani cikin wanga ƙauye? Mutanen nan suka kalli juna cikin mamaki, domin kuwa ba su gane nufinsa ba. Murmushi Alhaji ya yi sannan ya ce, ai dukkan mu dangi ɗaya ne, ko kun manta mu ‘ya'ya ne ga Annabi Adamu? Murmushi mutanen nan suka yi. Shi ko Alhaji ya ce babu damuwa mu shiga daga ciki. Shigewa da su ya yi ciki. Sai ɗaya daga cikin mutanen ya ce, mun gode Alhaji, mun gode sosai. Ya ce, na faɗa maka, babu damuwa, ku dai ku huta kar ku damu, ku ɗauka tamkar gidanku ne. Bayan sun shige cikin sai Ra'is ya ce, Abba bari na samo musu ruwa su sha. Mutumin ya yi murmushi ya ce, to ɗan yaro ya sunanka? Ya ce, Ra'is, suna mai daɗi, kana wani kilas? Ya ce JSS 2. Mutumin ya ɗago kai ya ce da ɗan uwan nan nashi, this boy is very smart. Ra'is ya yi murmushi ya ce, bari dai na kawo ruwan. Mutumin ya ce to. Ra'is ya wuce ciki, ya je wajen ummansu. Ya ce sweetheart, daji ya turo ni na ɗebo ruwa wa baƙi. Juyawa ummansu ta yi ta kalle shi ta ce, baƙi? Daga ina? Kuma me yasa bai sanar da ni tun jiya ba? Ra'is ya ce, oh mom, you ask so many questions. How can I answer this? Maman ta ce, Sannan Ra'is ya sake cewa, bari dai na amsa ɗaya. Baƙi ne sun zo wucewa ne motarsu ta samu matsala.
Najma juyawa ta yi ta kalle shi ta ce da gaske? Ya ce ka ce aikin lada ne ashe. Haka ta faɗa cikin siririyar murya. Ya ce Umma. Umma ta yi murmushi sannan ta ce, babu ɓata lokaci bari mu haɗa musu abinci. Suna wannan maganan ne sai ga Alhaji ya shigo. Ya ce da fatan Ra'is ya faɗa miki komai. Ta ce to in banda abinka, ai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Alhaji murmushi yayi ya ce haka ne. To ai gaskiya ne. Ka turo yaro kuma? Alhaji ya ce to ai dan aike muka samar da su. Alamar gyaran murya Ra'is yayi. Ya ce mom da dad ni dai bari na kai musu ruwan nan domin na ga alamar idan na tsaya kallon ku za ku sa ni na manta karatun da na yi. Murmushi baban ya yi, maman ko ta ce ja'irin yaro maza je ka karka kuma dawowa. Ya ce as you wish. Alhaji Bala ya ce idan ka kai musu ka samu kawunka Abdul ka ce injiniya yanka talo-talo. To Abba. Ya wuce ya kai musu ruwan suka sha. Tsayawa hira suka yi har goshin magriba. Bayan ya isar da saƙon abbansa ga Abdul. Fita suka yi sallar magriba. Bayan sun idar da sallar suka shigo gidan. Haɗuwa da Najma suka yi a tsakiyar gidan. Ra'is ya ce, Najma yaushe kika shigo gidan? Ta ce minti 2 kafin sallar magriba. Ya ce, oke, na san Goggo ta riƙe ki ko? Da ƙyar ta banni na taho wai sai dai na kwana. Murmushi yayi ya ce yayi kyau, kin yi karatu kuwa? Mutanen nan biyu suna tsaye kallon su Najma ta ce ina yininku? Suka ce lafiya. 'Yan yara ko za ku sanar da mu karatun me kuke? Ra'is ya ce jarabawa mana muna da jarabawa gobe. Ya ce ta yaya na ga ba ku da makaranta garin nan? Najma ta ce takawa muke har garin Kano. Ya ce yayi amma kuwa kuna fama. Ra'is ya ce iya muka iya. Najma ta kama hannun Ra'is ta ce mu shiga daga ciki. Estati Alhaji Bala ya shiga daga ciki ya ce da Najma da Ra'is ku kai mana abinci. Suka amsa masa to Abba. Najma ta ce dadi wacce kyauta za ka ba wa wanda ya zo na ɗaya? Babbar kyauta mai armashi kuwa. Ta ce to Abba ka zauna a Ankare. Suka kai abincin inda suka shiga ɗaki babu sallama. Suka yi arba da mutanen nan na riƙe da wani abu mai kama da makami wato bindiga. Sauri suka yi wajen ɓoye wannan abin shi yasa Najma da Ra'is suka kasa gane ko menene wannan abin. Mutanen nan biyu suka kalli juna nan da nan ɗaya ya zaro wata 'yar gajeriyar wuƙa ya riƙe a hannu. Niyyarsa da zarar Ra'is ya ijiye wannan abincin ya cire mai wuya. Ra'is na takawa a hankali Najma kuma na biye da shi. Ajiye abincin yayi mutumin yayi yunƙurin sheƙe shi. Sai suka jiyo an yi sallama. Amsawa suka yi Ra'is shi ko ya ijiye abincin suka fice. Abbansu ne ya yo wannan sallamar. Shigowa ya yi ya ce barkanku baki ɗaya suka amsa yawwa. Ya ce mu ci abinci ko? Alhaji. Zama suka yi suka cinye abinci hirar rayuwa suka soma har ƙarfe 11 na dare. Kafin suka yi barci. Ra'is da Najma kuma tun bayan sun cinye abinci suka yi barci. Kimanin ƙarfe 1:30 hasken wata ya baza sararin samaniya inda Alhaji Bala ya soma jiyo wani sauti mai kama da rushewar tarkace cikin kicin. Zara ido yayi ya tashi cikin sanda ya je kusa da ƙofar kicin ɗin, inda ya yi mamaki ƙwarai da gaske, domin ba kowa idanunsa suka nuna ba illa mutanen nan biyu. Cikin mamaki ya ce, haba bayan Allah mene muku da kuke saka min da wannan? Shiru suka yi ko tanka masa ba su yi ba, suka ci gaba da fashe-fashe. Ganin haka ya sa Alhaji Bala ya je da yunƙurin tsaida su. Juyawa suka yi lokaci ɗaya suka caccaka mai wuƙa.
Ganin haka ya sa Ra'is ya sheka uban ihu domin Ra'is tun lokacin da suka soma wannan fashe-fashen yake tsaye yana kallon su. Jin wannan ihu ya sa mahaifiyarsa Najma da kuma kawunsu Abdul suka farka a firgice. Jini sai kwararowa yake, Ra'is ko ya dafa bakinsa da hannuwansa biyu, zuciyarsa sai bugawa take da sauri, kunnuwansa kuma suka daina ji na 'yan wasu lokaci. Can sai ya fara jiyo muryan ummansa na kiran sunansa. Juyawa ya yi jikinsa a mace, kwatsam sai ga umman ta shigo ɓangaren da suke. Rungume shi ta yi ta ce mai ya faru Ra'is, nuna mata baya ya yi. Juyawanta ke da wuya sai ta ji an kama mata gashinka, sannan aka ɗaura mata wuƙa a wuya. Ihu Ra'is ya daɗa kawai mutumin nan ya cire mata wuya ta faɗi ƙasa matacciya. Bushewa da dariya mutumin ya yi, ya ce nomo Alhaji Bala. Ra'is da Najma sai kallon su suke, sai mutumin ya sake cewa minti 2 ne ya rage muku 'yan yara, zai fi muku in addu'a kuke wa matattun iyayenku. Shegewa ɗayan ya yi da dariya ya ce ƙwarai kuwa, daga yanzu kusantar mutuwarku kuke 'yan yara. Ɗaga bindiga ya yi ya azawa Ra'is aka. Najma limshe ido ta yi, Ra'is ko ya saukar da kai ƙasa. Mutumin ya ce 3, 2, 1. Ƙarar harbin bindiga ne ya tashi. Najma hawayen tausayi suka zubo mata. Busar iska ya tashi, zuciyar Najma sai bugawa take. Daga hannu Ra'is yayi yana goga goshinsa da niyyar ya taɓa inda harsashin ya wuce. Kawai sai ya ji an kira sunan shi an ce Ra'is ɗauki Najma ku gudu. Cikin mamaki ya ɗago kai ya kalli mai shi. Ba kowa bane ya gani illa kawunsa Abdul. Abdul riƙe yake da bakin bindigan, kuma shi ya yi sanadiyyar kaucewar bindigan bata taɓa Ra'is ba. Ra'is tsayawa ya yi yana kallonsa, shi ko ya sake cewa Ra'is ku yi gudun tsiratar da ranku. Nan da nan Ra'is ya kamo hannun Najma suka fito farfajiyar gidan da gudu. Bi su kai, mutumin ya ce, ai kuwa na yi alkawarin hallakar da familin nan. Abdul kuma tun shekara 1 da ta wuce. Murmushi Abdul yayi ya ce, ko da za ka kashe ni ba za ka taɓa ganin Ra'is da Najma ba, domin sun tsere maka. Bushewa da dariya mutumin yayi ya ce, to ai na kewaye gidan nan da mutane na ko ta halin kaka suka bi ba za su tsere ba. Duk wannan surutun da suke yi suna yin shi ne lokacin da suke kokawar. Bayan Ra'is ya ji haka, sai ya ɗauki Najma ya ɓoye su cikin gidan. Kashe Abdul suka yi sannan suka nemi Ra'is a Najma sama da ƙasa ba su same su ba. Ringin na wayan mutumin ya tashi. Daga wayan yayi ya ce, hello boss, mun gama komai yanzu za mu fito. Ya ƙarashe maganarsa da okay boss. Juyawa mutumin yayi ya kalli ɗan uwan nan nashi. Domin komai da ya faru yana tsaye ya yi shiru. Ya ce lafiya? Ya ce lafiya. Juyawa ya yi ya soma aikinsa. Mutumin nan na tsaye ya taka a hankali ya ƙarasa wajensa. Inda ya ɗauke ƙafansa jini ne ke kwance a wajen alamar ya samu rauni. Da suka kasa samun su, sai suka yanke shawarar ƙona gidan da duk abin da ke ciki. Niyyar su Ra'is da Najma wutar ta cinye su. Susat, ni kam har kuka nake. Wuta ce ta tashi tamkar gobara cikin rumbun kara. Wutar ci take ba gaggautawa. Mutanen nan suka tsaya kallon har sai da suka fara jiyo ƙarar mutane kafin suka tafi. Tafiya suke cikin daji har suka fara hango kan motarsu. Wannan mutumin ya sake tsayawa ya juya ya ce, ɗan uwa mu je mana. Mutumin nan sa hannu ya yi cikin rigarsa ya jiro. Kawai sai ya ga jini ya mamaye tafin hannunsa. Zara idanunsa ya yi. Ya ka tsaya mu je za su fa iske mu. Tsaye yake jin bai ko tanka masa ba. Mutumin ya sake cewa Mustapha mu je mana. Yanke jiki yayi ya faɗi ƙasa. Mutumin zara idanu yayi ya kira sunansa cikin ihu.
Mustapha aman jini ya soma da ƙyar yake iya magana. Mutumin nan ɗago kan Mustapha ya yi ya ɗora kan cinyarsa ya ce, mai ya same ka ne haka? Yana kuma shashshekar kuka. Mustapha da wuya ya rayu domin yadda yake amsa masa abin babu kyau. Mustapha cewa ya yi, na samu rauni ne ɗan uwa. A garin yaya, ya ce lokacin da kuke kokawa da Abdul, shi ne Missing Bullet ya same ni. Ƙwalla cike take idanun mutumin nan ya ce, to me yasa kake faɗa min tun da wuri sabida ba na son takura ka. Sauke ajiyar zuciya yayi ya ce bari na kai ka asibiti, tafiyar su kenan. Ɓangaren ƙauyen Marke kuwa sai kusan ƙarfe 5 na safe kafin jami'ai suka shiga zancen. Yayin bincikensu cikin gidan suka samo gawarwaki guda 3. Gwargwarsu da ta ga gawarwakin ta tambaya ina jikoki na Ra'is da Najma. Cikin muryar tausayi haɗe da ƙwalla take furta haka. Wanne laifi waɗannan yaran suka yi a duniya da har za a kawo cikin farfajiyarsu a kuma kashe su? Ko ɗaya babu mai bata amsa, domin babu wanda ke da tabbacin an kashe Ra'is an Najma. Mutanen ƙauye manya da ƙanana sai faman kuka suke. Jagoran 'yan sandan da ke wurin ya ce da Gwaggon sai haƙuri mama, muna kan bincike za mu samu mai laifin. Suna tsayen nan sai suka ji ana furta cewa ga wasu nan ba su mutu ba a kawo agajin gaggawa. Shigewa ciki suka yi inda suka tarar da Najma da kuma Ra'is a sume kuma da ikon Allah wutar ba ta ƙarasa gunsa ba. Ɗaukar su aka yi zuwa birnin Kano a cikin motar agajin gaggawa wato ambulance. Zuwa asibiti suka yi Gwaggo sai faman kuka take. Bayan an shige da su ciki don a duba su, sai ga Mustapha ya shigo da ɗan uwan nan nasa mai rauni a hannu. Rai hannun Allah, shi ma kuka yake bayan an shige da ɗan uwan nan nasa ciki. Juyawa yayi ya kalli Gwaggo da ke zaune a kujera sai ya miƙe yana kuma fuskantar ta. Hada fuska yayi yana ƙarasowa wajen Gwaggon. Kin yarda katinki, Mustapha ne yayi wannan batun. Gwaggo da ko kai ta yi ta kalle shi ta ce na gode, ɗauka ta yi ta riƙe a hannunta. Mustapha zama ya yi gefenta ya ce komai na duniya sai haƙuri. Gwaggo amsa masa ta yi suka soma hirar rayuwa. Kwatsam sai ga wata nurse ta fito a guje alamar tana neman babban likita. 30 minutes later, tsaye Gwaggo bisa ga ƙofar da aka kwantar da Ra'is da kuma Najma da fa take da ƙofar. Ƙwalla ce ke kwararowa a fuskarta, cewa take ya Ubangiji mai rayarwa ka rayar min da jikokina. Tana cikin faɗar haka sai ta ji an dafa kafaɗarta ta baya. Juyawa ta yi jikinta sanyaye take kallon me shi. Mustapha ne ke tsaye bayanta. Babu abin da zai same su in ji shi Mustapha. Kallon shi Gwaggo ta yi tana kuma shashshekar kuka ta sunkuya ta zauna kujerar da ke gefenta sannan ta ce na gode sosai. Nan da nan sai ga likitan ya fito daga ɗakin da Ra'is da Najma suke kwance cikin. Da sauri Gwaggo ta ƙarasa wajensa ta ce yallaɓai ya jikin jikokina yake. Likitan ya girgiza kai ya ce suna lafiya. Mun kuma jinjina miki da kika yi saurin kawo su kafin lokaci ya ƙure. Domin inda kin kawo su bayan minti 30 kafin wacce, da ba mu san ta yadda za ta kasance ba. Gwaggo limshe idanu ta yi sannan ta ɗaga tafukan hannunta sama ta ce Allah na gode da ka ceto min jikokina daga halaka. Likitan ya ce za ki iya shiga ki gansu. Da sauri ta shige cikin Mustapha ya yi yunƙurin binta amma sai ya ji an kira sunansa. Juyawa ya yi ya kalli me shi. Da ganin me shi ya zare idanu. Tsaye yake bakin ƙofan bai ƙarasa wajen wanda ya kira sunan nan nashi ba kuma bai shiga wajen Gwaggon ba. Shigar Gwaggo ta soma koke-koke tana furta wata magana wanda Mustapha da ke tsaye a bakin ƙofan ya kasa jiyo mai take furtawa. Wannan mutumin da ya kira sunan shi takowa ya yi har wajen shi Mustapha babu abin da ya furta illa da ya ce boss ya yi shiru. Ƙarasowa ya yi ya ja shi suka wuce. Gwaggo tana wannan koke-koken sai ga wata nurse ta shigo da wani kwalba a hannunta wacce ke cike da jini. Ta ce umma awon jinin nan nake so, za ki karɓa ne ki je laboratory a auna.
Goggo ta ce to, ta sake cewa Goggo kar ki manta ki karɓi list na magungunan da za a saya ki sayo. Goggon ta ce to na gode a karo na biyu. Sauka ta yi zuwa lab ɗin inda ta shiga ta ƙofar da aka daina amfani da shi shekaru da dama. Riske Mustapha cikin lab ɗin har ta yi yunƙurin kiran sunansa amma sai ta ji sun kira sunan Ra'is da Najma cikin maganarsu. Nan sai ta laɓe bayan wata ƙatotuwar akwati inda take jiyo muryansu amma ba ta iya ganin fuskar wannan mutumin da ya zo daga baya. Illa muryarsa take iya jiyowa. Soma cewa yayi akwai kuskure wajen aikin kamusti ta ya ka bari har aka yi wa ɗan uwanka raunin. Ya ce wallahi ba kuskure na bane boss. Mutumin ya sake cewa ina gida na ji labarin 'ya'yan Alhaji Bala Ra'is da Najma suna raye cikin wannan asibitin. Goggo zara idanu ta yi sannan kuma ta rufe baki da hannayenta biyu. Mustapha ya ce boss you are mistaken. Ra'is da Najma wuta ne ta cinye su. Mutumin ya sake cewa haka kace? Oke to bari ka ji daga bakin wanda ya faɗa min. Mutumin ya kalli ɓangare ɗaya ya ce ofisa. Ajiye hankali Goggo ta yi don ganin fuskan shi. Kwazam sai ta ga wannan ɗan sandan da ya kawo su ne ya fito. Wani abu Goggo ta ji ya faɗa mata a rai durum. Mutumin ya ce wannan ai ganganci ne. Barin wani cikin wancan familin da rai. Dalilin zuwa na nan shine mu ƙarasa su gaba ɗaya. Jin haka ya sa Goggo ta yi saurin miƙewa za ta gudu. Sai ta buge wata ƙatotuwar kwalba ya faɗi ƙasa ya fashe. Ƙaransa ya sa dukkan su ukun suka juya. Ɗan sandan ya ce waye? Shiru Goggo ta yi. Mutumin da sauri ya ce ku kawo min shi. A nan zan dakata a cikin littafin Ra'is an Najma babi na farko. Ku kasance tare da ni a cikin babi na biyu domin jin ci gaban wannan labari mai cike da ban tausayi. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku ci gaba da samun wannan ingantattun labarai.